ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan. Rahmatullahi wa barakatuhu ya yi kiwan musulmina. Yau ma mun dawo da cigaba da shawara da gudunmawa akan jikunanmu, mazanmu da matanmu akan lalurori da suka fi addaban mutane. Akwai wata matsala da take damun mutane da yawan gaske. Za mu cewa karancin kwayoyin halitta, wasu ruwan maniyyi ko kuma a ce sanyi, infection ko kuma a ce haka kuma zafi ko mace ko namiji duk wanne zai yi amfani hakan wani uba ma abin da ya kawo rashin samun haifuwa da sauransu ya ba da gudunmawa sosai da sosai akan lafiyoyin jikin ɗan adam. Wannan maganin sirri ne mujarrabi ko mai ƙarfin gaske, saboda akwai wanda yan uwa daga cikin mafi yawanci ciwon sanyi yakan yi haifar musu da mutum yana so ya lalata musu ƙwayoyin halitta ya kai matsayin mahaifarsu ba ta iya ɗaukan ƙwayoyin halitta abin da ya shafi namiji shi ma ɗa mace kai haka da namiji shi kuma yakan yanka mishi ruwan sperm ɗin shi ya zama ba shi da kauri ko kuma ba shi da ƙarfin da ya samu ya bada ƙwayoyin halitta har a kai matsayin da mace za ta haihu. Kaga wannan ma ita ma matsala ce ba kaɗan ba, takan yi addaban mutane. Haka zalika akwai kuma wanda su suna da ƙarancin ruwan sperm ne, to shi ma ganin matsala ce ba kaɗan ba, amma ga akwai fa'ida mu ɗaukar mu baku domin amfani da ita za ta taimaka da sosan gaske akan samu wadataccen ruwan sperm ɗin da yardar Allah. Sannan akwai wanda wata matan sanyin da ya kai matsayin haka har da infection ɗin ya cutar mata da faruwa da sauransu, ita amfani da amfani da shi haka za a iya samun waraka. Mutane da na san amfanin sa ba amma yana da fa'idan gaske fiye da yadda ake tunani, ba kuma komai bane a cikin al'umma ba shine ganyen goba, amma akwai abubuwan da ake bi da kuma tsarin da aka bi domin kai amfani da shi. Ba anyhow za ka ɗauke shi ka same shi ka amfani da shi ba. Wahalar tsarin sa abu ɗaya ne zuwa biyu. In ka sami ganyen goba ka ciro shi da kanka, kar fa ka saya a kasuwa ko kan shi aka ɗau bakin bishiya ka tsitsina ka amfani da shi, ba dole ma abin da ake tsammani ba, amma abin da ake so in ka same shi ka samu ɗanyensa asalin korensa da yake asalin kamar furensa kamar saman fure ɗin masu kyau, sai ka tsince su. In ka tsinta ka tsinta sai ka samu faranti haka mai kyau sai ka zuba ya ciki, sannan ka tabbatar a cikin ɗaki ake so ya bushe ba rana ba, ka gane, a cikin ɗaki ake so ya bushe. Sannan kuma ɗakin ma kada ka ji gun da samu ƙudaje ko su sauro ko su kyankyaso suna hawa kai, kyanta ma ka samu kamar wani net ka sa a ciki har ya kai matsayin da ya bushe. In ya bushe sai a daka shi ko kuma a niƙa shi, in aka niƙa shi tabbatar da nuhu sai ka samu ruwan ɗumi. In ka samu ruwan ɗumi sai ka samu kamar teaspoon haka sai ka zuba ya cikin ruwan ɗumi sai ka ba shi misalin awowi a rabin awa, tabbatar ya jika da ɗuminsa sai ka shanye ka tace ka sha. In ko za ka sha daban ma za ka yi sha ka ɗauki tsawon lokaci kana wannan amfani ɗin, in Allah da hakan matsalar ƙarancin sperm, infection na mata, haka na mace yankewar ƙwayoyin halitta, haka kuma macen da ba ta haihuwa ko kuma namijin da ba ya haihuwa, to in Allah da ya amfani da sirri in dai sanyi ya haddasa masa, in Allah da ya samu. Ka san akwai abubuwan da suke kawo mutum rashin haihuwa samun dama da yawa, amma wannan fa'idar inda abin da ya shafi sanyi ne ko wani sauransu, to in Allah da an samu waraka da yardar Allah. Na ba da shawara da sauran 'yan uwanmu masu yin mafi yanzu muna da buƙatar su following namu, haka zalika wanda suke bin mu a Instagram da sauransu follow za su yi.
Ga masu bibiyan ma YouTube channel muna buƙatar da yin subscribe dan na like sannan kuma hada da yin share ka san al'ummar musulmi su amfana. Wannan shine sirri mai ƙarfin gaske kuma sirri ne mujarrabi. Muna ba da shawara in ka ji ka sani ka tura wa 'yan uwa domin su masu amfana. Kai sadaqatul jariya kamar da muke kawo sadaqatul jariya ga 'yan uwanmu suke amfana. Da fatan kowa ya ji kuma na fatan ku ban gudunmawa kan haka da mun tura shi kamar WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media gudunmawa ku tura addini kamar inda muke kokarin ba da damu gudunmawa. Da fatan kowa ya ji kuma ya fahimci ina ga namu dakata kar a manta da yawa Annabi Rahama salati shi ne abin sadakar da muke buƙata. Za mu da fa'ida ta biyu akan wata matsala makamancin haka ko kuma saɓanin haka. Saboda yanayin tambayoyin da mutane suke yi to yanayin ba su gudunmawa da shawarwari a kai. Da fatan kowa ya ji an namu dakata nan. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi allazina amanu sallu taslima. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.